العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين أما بعد يوم ما سكالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله تعالى أينزام تتونا أكن وتممونر مغانا وچا كلمة تردى تفتا دغا مسلنشي وچا وني ɗaya daga cikin shedanin 'yan wasan kwaikwayo ya furta. Wannan mutum da kuke gani ɗaya ne daga cikin 'yan wasan Hausa. Duk wanda yake kallon fina-finan Hausa ya san wannan fuskar. Kuma shi ne wanda kuke gani a wata tasha wai ita Arewa 24. Kwana-kwanan nan ina ji yau kwana uku kenan. Ina ta ganin maganar tana yawo. Ana ta cewa ya ce to amma ban bi ta kan maganarsa ba ban la'akari da munin abin ba har sai da Allah ya sa na gani da kaina na ci karo da maganar ido da ido BBC sun zanta da shi sannan na ƙara gane na tsaya na kalla na fahimci munin maganar da ya furta. Da farko dai wannan mutum kamar da kuke gani jahili ne. Ku dube shi ku gani jahili ne gangaren. Kuma jahilcin shi ne kai shi ga furta maganar da ya furta na ainihin wato ko fifita fina-finan Hausa ma akan gina masallatai da makarantun Islamiyya kamar da zan sa za ku ji. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto duk shigar da ya anan a fim. To wannan shine fim ɗin. Ku dube shi ku gani tsirara. Ya je yana shashanci a titi. Waɗannan mutanen su za a rufe makarantun Islamiyya da ake karantar da Ƙur'ani da Sunna, ake karantar da hadisan Annabi, ake karantar da sira da tarihi, a rufe masallatai wanda ake sallah a karantar da ilimin addini a ciki, a je a gina industry na fim a rika irin waɗannan abubuwan. Tarbiyyar mutane a hannun waɗannan za ta koma, a hannunsu duk wani rikici in ya taso a addinance wajensu za a je a san mas'alar, tsarki da sallah da azumi zakka 'yan fim duk su ne za su koyar da mu. Irin waɗannan mutanen a dai fatawar da ya nuna gwanda a yi fina-finai a gina industries da a gina masallaci da a je a gina a makarantun Islamiyya. Bari ku saurari bayanansa kafin mu ta'aliƙin mu akai. Kai zakka ma da ake fitarwa ya cancanta ma a rinka fitar da kuɗaɗe daga cikin tsarin zakka waɗanda za a rinka shirya fina-finai da faɗakarwa da shirye-shirye domin jama'a su amfana. A fakan lahu sosai abin da ke gaba daidai ike da ka gina masallatai da islamiyu gwara ka je ka ba da kuɗin a shirye-shirye waɗanda mutane za su ɗauki su darasi su amfana. Tsinuwoyin Allah masu bibiyar juna har zuwa tashin alkiyama su tabbata akan wanda bai ɗauki shari'ar musulunci da muhimmanci ba. Duk mutumin da ya ce a yi fim a ɗauki dukiya a gina fim a yi fina-finai ya fi alheri sama da a gina makarantun Islamiyya da masallatai. Allah ka tsine masa albarka. Allah ka saukar da fushinka da gaggawa a kansa kowaye shi. To jama'a wannan shine abin da muke ta faɗakar da ku a lokaci bayan lokaci. Ku kiyaye waɗannan mutanen. Waɗannan mutanen su ne waɗanda kuke fitar da kuɗaɗen ku kuna siyan fina-finansu, kuna bin tashoshinsu kuna kalla, kun aje akwatin talabijin Arewa 24 Arewa 24. To waɗannan su ne malaman Arewa 24. Hadafinsu shine a rushe addinin musulunci. Hadafinsu shine a rushe addinin musulunci, kwangila suka ɗauko a wajen Yahudawa. Duk mutumin da zai ce maka aje a riƙa yin fim, zakka da ake fitarwa da dukkan wasu kuɗaɗe a sanya su a fina-finai mutane su amfana, ya fi amfani ya fi sama da gina masallaci da gina Islamiyya. Billahi alladhi la ilaha illa huwa yarda. Ya fita daga addinin musulunci ya so ko yaƙi. Domin ƙa'ida ce ta shari'ar musulunci, yana ɗaya daga cikin bawabit ƙawa'id da za a kafirta mutum da mutum zai yi ridda farta irin waɗannan kalaman. Domin dukkan mutumin da zai ce wai yin fim ya fi makarantar Islamiyya amfanar da mutane, yin fim ya fi gina masallatai amfanar da mutane, babu shakka wannan murtaddun ne, ya riga ya yi ridda ya bar wannan addinin na musulunci. A cikin Alƙur'ani mai girma waɗanda suka faɗi wasu kalamai na ɓatanci ga manzon Allah wai cewa suka yi ma wasa suke, cewa suka yi wasa ne, waɗanda suka ce maganganu marasa daɗi cewa wato mu ba mu taɓa ganin mara aina mithla qura'ina haula, ba mu taɓa ganin irin makarantar nan nawa, wai suna nufin annabi da sahabbansu. Wato ya ce menene ma arghabu butunan wa ajbanu inda liqa, wato arghabu butunan wa ajbanu inda liqa wa akdhab, wato maganganu dai makamanta waɗannan. Ba mu taɓa ganin mutane irin makarantar nan namu ba, masu jarabar cin abinci, matsorata a filin daga da dai maganganu irin waɗannan, yana suna nufin annabi da sahabbai. Da labari ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka zo da su, sai suka rika cewa ya Rasulullah inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Kutsawa muke, wasa ne kawai muke, raha ce ake yi.
ko wani gwajin fasahar magana ne muke na wasa. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da aya, Allah madaukakin sarki yake cewa aqul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Wato da Allah din da manzansa da ayoyinsa kuke izgili kuke wasa, Allah ce to babu wani uzuri da za ku kawo, kun kafirta bayan imaninku. Qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan imaninku. Kaga Allah ya tabbatar da suna da imanin kafin su furta wannan kalmar, amma bayan furci da wannan kalma din sun yi ridda. Kar wani ya zo ya ce da mu akwai shurut na at-takfir da dawabit na at-takfir, ka kawo mana ba wannan qawaid din ba za su yi aiki akan wannan zindikin ba za su yi aiki ba anan. Ana shimfiɗa waɗannan ƙa'idojin ne akan wanda yake ba mustahzi'un ba, amma wanda ya izgili ga Allah da manzansa daidai yake da mai zagi, ya kafirci ya tabbata a kansa. Don haka wannan mutumin ya yi ridda, ya fita daga addinin musulunci. Sawa'un ya faɗa ya yi ridda ko bai faɗa ba, ku sanar masa da saƙona ya dawo ya sake furta kalmar shahada. Irin yadda kafirai da suke musulunta suke furta kalmar shahada. Domin ya yi izgili ga addinin musulunci. Ya yi izgili ga addinin musulunci, ya fifita fina-finan Hausa, harkar zindiƙanci da fasikanci da karuwanci da shedanci yana fifita ta a kan shari'ar musulunci. Wani izgili ne ya wuce wannan? Ka ce wai yin fina-finai da dukiya sai ya fi amfanar da al'umma, wato mutane su amfana ya fi muhimmanci sama da gina makarantun islamiyya inda za a karanta ƙur'ani, a karanta hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fi gina masallaci inda za a yi sallah, a bauta wa Allah, a yi zikiri, a yi karatun ƙur'ani, a ilmantar da al'ummar musulmi. Kuma a haka wannan zai fito ya ce shi musulmi ne. A haka wannan zai fito ya ce shi musulmi ne. Ina musuluncin nasa yake? To ‘yan uwa, shi ne abin da muke tafaɗakar da ku kiyaye fina-finan Hausa. Ku kiyaye fina-finai, babu inda za ka je ka ɗebo tarbiyya in ba a makarantun addini ba. To ƙa'ida ce fa wannan. Duk mutumin da ya kaucewa tsarin addinin musulunci ya bi son zuciyarsa, sai ya yi gawurtar da tun yana yi a matsayin zunubi yana ji shi musulmi ne. Wallahi sai an kai matakin da kansa ma zai zo yana faɗa da musuluncin a fili. Wato su a wajensu wannan hanyar ta fina-finai, saboda ita sun yarda su raba hanya da Allah da manzansa. Munafukai ne suna furta kalmar shahada, amma kuma sun yi munafukai ne a zuciyarsu. Suna fifita wasan kwaikwayo a haɗe da 'yan mata da gardama gardan samari, ana rawa, ana girgiza nonuwa, ana tsalla, ana direwa. Wannan abin ya ɗara karantar da mutane alƙur'ani da hadisai da sallah da azumi da zakka. Ya kamata ku san da wani irin mutane kuke kalla kuna ɓata lokaci. Da masu kallon Arewa 24, da masu zuwa su yi sacin ɗinsu a talabijin, da masu a YouTube, da masu kallon tasharsu. Daga wannan lokacin da wannan bawan Allah ya irin wannan furcin, ya kamata kuma ku ji tsoron Allah ku daina kalla. In har kuna kishin addinin musulunci, domin yau da gobe kallon irin waɗannan mutanen zai iya kai ku kuma ku fada cikin ramin da wannan zindikin ya fada. Fasiki. Da aka ku isar masa da kalamai na, ya yi ridda, ya fita daga addinin musulunci da waɗannan kalaman da ya yi, ya dawo ya ƙara furta kalmar shahada. Ya dawo ya ƙara furta kalmar shahada, saboda ya furta kalaman da suke cika baki, suke nuna ƙasƙanci da wulaƙanci ga addinin musulunci, suke nuni da cewa musulunci ba komai bane ba. In ya isa ya fito ya ce yana ganin cewa a rufe sakatariyoyi na gwamnati, a rufe jami'o'i, universities da makarantu na secondaries da primaries da dukkan makarantu na boko a rufe su, a riƙa yin fina-finan Hausa. Ya fito ya ba da wannan fatawar ya ce shirin fim ya fi ma'aikatun gwamnati, shirin fim ya fi makarantun jami'o'i na boko muhimmanci, ya faɗa haka idan za su zama lafiya da gwamnati. Na rantse da wanda lumfashi na yake hannunsa ba zai iya faɗi ba har abada, domin gwamnati za ta jefe shi da da'awar boko haram la'antacce. Za ta jefe shi da wannan tuhumar. To da ke addinin musulunci aka rena, yanzu ba shari'ar musulunci ake ba. Musulunci ba shi da gata, kowane jaki, kowane alade, kowane sauna, kowane wawa in ya ɗebo shararsa sai jingina ga addinin musulunci. Lokacin da musulunci yake da izza, yake da buwaya, billahi azim, wanda yake irin waɗannan furcin sai Allah ladabtar da shi, ladabtar wadda ba zai ƙara tunanin ya maimaita ba. Da haka muna gaya masa ko dai ya fito ya sake kalmar shahada, ko kuma muna jiye masa tsoron ya mutu a kafiri wanda ya fita daga addinin musulunci. Wannan kuwa ya sani ko bai sani ba.
domin na gaya muku gawabit qawaid da ake kafirta mutum da su a ce a ko da mutum yayi wani abu na shirka ba za a kafirta shi ba sai in yana sane, to banda izgili a ciki. Me izgilanci ga addinin musulunci ba a cewa ya sani ko bai sani ba. Wa'yancan da suka faɗi baƙaƙen kalamai ga fiyayyen halitta, Allah ya ce musu la ta'taziru, tare da sun ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Kaga sun ce a zuciyarsu ba haka suke nufi ba, amma Allah ya ce kun kafirta bayan da kun yi imani. Da haka ku isar da saƙona, ku isar da saƙona a yi sharing har saƙo ya kai ga wannan zindiƙin, ya kiyayi ga addinin musulunci irin. A ƙarshe ina kira ga malaman addinin musulunci da ku ci gaba da yin hudubobi da wa'azuzzuka kuna nuna mutane cewa fina-finai ba su halatta ba. Irin waɗannan fina-finan Hausa da ake ɓata 'ya'ya mata ana koya musu rawa da iskanci, wajibi ne hudubobinku na mimbarin Juma'a ya tafi akan haka. Ku dage, ina malaman Islamiyya, an soki Islamiyya, wace huduba, wace irin lacca kuke wa ɗalibanku a makaranta akan munin wannan tasha ta Arewa 24, akan munin fina-finan Hausa. Malaman masallatai na Juma'a da kamsu salawat, ku yi hudubobi, ba na buƙatar ku ambaci sunan wannan dan bai isa ma a faɗi sunansa ba. Ku fito ku yi magana kan fim bai halatta ba, ku ci gaba da wayewa da mutane kai, domin wannan hassada ce take damunsa. Wannan ƙaiƙayin ana sukar sana'arsa ɓatacciya, haramtacciya, shine yasa ya zo yake izgili ga addinin musulunci irin wannan. To ku ci gaba da wayarwa da mutane kai har sai mutane sun gane cewa wannan hanya ita ce sanadiyar faɗawar al'umma mu cikin musiba. Lalacewar 'yan matanmu da samari, shagaltar samari da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da iskanci kala-kala, duk sun koyo ne a fina-finan Hausa. Allah muke roƙo da ka karya kafirci da kafirai, ka taimaki musulunci da musulmai. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.